bayanin rangadin da wasu dubututuwa su kai a nan jihar Maradi tare da rakiyar kwansayoyi da na firedan shugaban kasa da na firedan ɗan asambile kuma da na majalisar koli mai kula da tattalin lafiya. Dangance da matsala ta tsaro a Nijar kuma a jihar Maradi, wasu dubututuwa sun ga a wanga lokaci wanda suke cikin hutu ya kamata a ce sun tsara rangadi wanda za a tafiya a waye ma mutane kai kuma a yi musu gargadi su tsaro tare da an shirya karatun ƙur'ani da neman da lafiya da haɗin kai ya tabbata a ƙasar Nijar. Abinda suka tantamana wannan rangadi shine an tsara salloli da du'o'i da karatun ƙur'ani da neman lahiya da kwanciyar hankali da zaman Nijar baki ɗaya. An tantamana bisa sun gaya mutane yaƙi wanda shugaban ƙasa ɗauka na kare dukiyar ƙasa, kenan maganin handama da wasu abubuwa wanda ba na daidai ba. Sun tantauna a talaka bisa dangantakawar ta kamata ta tabbata tsakanin talaka da jami'an tsaro don aikin na jami'an tsaro ta daidai don neman kare lahiya al'umma. An tantauna bisa yawan gala amari na 'yan ta'adda na kame basashen mutane na ɗauki mutane ai garkuwa da su, kuma sun tantama da talakawa yadda kamata su kansu su zanna cikin kwanci hankali ba wata matsala ba wani tashin hankali, kuma dubututuwa sun ba talakawansu bayani bisa bidije na bana wanda gwamnati ya tanada. Wannan rangadi ya kai su a wurare da yawa a cikin ƙasa. An je mai yara, tsibiri da nan garin Maradi a masarauta, kuma tsibiri a masarautar Gobir da Gangara da Gazawa da Age da Caɗuwa da Tasawa da Ɓargon da Mai da Kanan Bakashe da Safo da Ɗan Isa, nan sai mu ce Ɗan Makau, kwamin da Ɗan Isa da Shadakwari da Jiratawa da Dakwaro da Birnin Lalle. Waran garan gadi ya kasance daga 3 zuwa 15 ga watan Fabrairu. Duk inda suka je dubutoci sun samu tarere mai kyau daga huska talakawa da sarakunan gargajiya, kuma sun samu goyon baya ga sarakunan gargajiya bisa rangadin da suka yi, inda an tsara malamai gume-gume da yawa sun yi sabkar ƙwar'anai da neman tattalin zama lahiya a cikin ƙasa da kare shugabannin kare gwamnatin don ƙasa ta zama lahiya su ji daɗi matalaka aikin ƙasa. Wajen abin da ya shahi yaƙi da cin hanci da deturnaman, duftoci sun gama talaka cewa da
wannan abu mai kyau ne kamar nasu ne ake yi, don saboda in dukiyar ƙasa ba a haddama ta birshe wanda aka tsara kudin da aka tsara a samu tabbacin aikin duk abin da aka tsara a cikin ƙasa. Wajen kuma haɗa kai da talaka da sojoji, rishin ba a ba sojoji bayani wannan abubuwa sai su kawo cikas ga yadda sojoji su za su tashi tsaye don su yi wannan maganin abin da ya shafi talakawa. Kuma bisa bidije dubtoci sun ba talakawa adadin irin matakan da aka ɗauka, irin ayyukan da aka tsara, abin da ya shahi noma, kiwo, gina lakwal, hanyoyi da sauransu. Kuma nan talaka sun nuna gamsosu da shugaban ƙasa ya san matsalarsu kuma ita ce aka ɗauka aka sa cikin birje don nemo a shawo kan wannan matsaloli. Wangaren gadi da dutoci da an suka raka musu sun ji daɗi da duk inda aka ji talaka sun karɓe su da kyau kuma sun ji daɗin haka nan. Kuma haloje dutoci sun gama talaka, sun ba kai sako ga talaka irin godiya da gamsuwar shugaban ƙasa bisa ga ya san duk ƙasar ga irin tashi tsayin da ake don kare lahiya, bisa addu'o'in da ake, suna ne, arme ne, rasuwa ce. A ƙarshe da dubtoci da an suka raka su sun ji daɗi, sun ce kai amma da aka yi wangaren gadi sun gane ke yana da amfani da su kai a cikin jihar Malaki, domin talaka sun nuna gamsuwarsu su ma sun ji daɗin wangaren gadi da su kai. Jama'a mutanen ƙasa, salamu alaikum. Alhamdulillahi, yau Allah ya sa wannan misan wadda muka kirkiro nan cikin jihar Maradi tun daga 3 ga wata har zuwa yau ga 15 ga wata. Allah Ubangiji ya samu ida lahiya, to muna ma Allah godiya, kuma muna yi ma malamai godiya da sarakan gargajiya da suka yi mutarbe cikin mutunci da karamci. Kuma hatta bayan modimte da muka sa hannu ga waga takarda, hatta da konsanye da na shugaban kasa da na shugaban asambile, duk wanda suka raka mu cikin cika wannan aiki na Allah, dan cika alkawari shi aikin Allah ne. Mun cika wannan alkawari, mun yi wannan kewaye inda Allah ya ba da iko, kusan mun yi kusan kowace departama kusan kwamin 19 da wani bilashi guda. Kuma muna fatan Allah ya karɓi wannan aiki da muka yi. Makasudin wannan aiki dai shine na tattalin zaman lahiya. Allah ya kawo zaman lahiya a cikin ƙasa, ya kawo damuna mai albarka, ya kawo kwanciyar hankali ga gwamnati da 'yan ƙasa, ya kawo sabon arziki wanda mutanen Nijar za su karuwa, kuma tattalin arziki ya ci gaba. Na biyu, gwamnati ya ɗauki niyya ta sabunta harkokin shari'a da ƙarfafa masu jujoji masu bincike, da ƙarfafa wani ma kwamiti na halsiya, da ba da ƙarfin gwiwa ga kowane mutum ya yi aiki da gaskiya. To mu dubututuwa sai mu ce Allah ya saka mu gwamnati da alheri. Dama mu wannan aikin mu ne mai kwantar na irin wannan abubuwa mu gaya mu gwamnati. To gwamnati kuma ya ɗauki wannan niyya, kenan mu sai mu ci gaba ta kai mu. Shi ya samu kama ɗauki niyya mu ta cewa za mu shiga mu yi addu'a cikin al'umma, cikin malamai da sarakai duka cikin Nijar ma kowa ya saurari abin da muke gani ya maido hankalin shi. Muka ce a tahi a kama ma gwamnati
da addu'a da saukokin ƙur'ani da gida-gida riga-riga inda ke da wasu mutane wanda Allah na karɓa addu'a su cikin dazuzzuka ma kuma sun karɓa sun ce sun ji daɗin wannan abu to wanda ya ɗauki wannan niyya addu'o'in da muka yi muna fatan shi shugaban ƙasa Allah ya tsare shi ga wannan niyya ɗin ta wadda ya ɗauka ta yaƙi da cin hanci da rashawa kuma addu'o'in da muka yi muna fatan Allah ya karɓa ya ba shi ƙarfin gwiwa inda yake shakka kaiwa ma to Allah ya ba shi iko ya kai can dan Nijar ta kwana lahiya ta tashi lahiya arziki ya tabbata kowa ya koma bisa turba mai kyau gaba ɗaya 'yan Nijar kowa ya zama ɗaya bayan wannan malamai sun yi ta'addo'i dama suka ce suna yi kuma suna addu'o'i suna ƙarawa yanzu kuma mun ƙara masu ƙarfi da su da sarakansu sun ɗauki alƙawari ɗaya bayan ɗaya sun ma yi bayani gaban mu gaban al'umma ɗin gaban malaman sun mai bayani ma ga duniya jaridodi da ke tare da mu duk sun wallafa kowa ya ji dumin sarakai da malamai na cewa gaba ta kai su kenan abinda muke jan hankali ga mutane na Nijar gaba ɗaya matsayinmu na zaɓaɓɓi da Allah ya azama mu kaya mu da kanmu muna jan hankali yadda shugaban ƙasa ya yi kashe da abar taɓawa to mu ma waɗanda addu'o'i da muka yi fa duk wanda bai bar taɓawa ba muna fatan Allah ya tona mashi asiri abin da ya kai mu kenan ga malamai cikin daji cikin birni riga-riga kuma yana zaton Allah zai karba wanga kama mu ma da ke dibite wani kashe da ne muke mu mutane kowa ya tsaya ga haƙe shi magana ta yadda aka saba a ɗebi kuɗi na ƙasa ba ya aikin komi ba wannan wa in Allah ya da addu'o'in da aka yi inda Allah ya karba su duk wanda ya taɓa ba zai samu nasara ba ɗan gyare-gyare wannan na bariki wanda suka shahi ko wani komisan ko wani alheri wanda ya aike shi cikin gaskiya ya samu alheri ya yi ma wani alheri mu addu'a mu bata shahe shi ba amma wanda ya taba kayan mutane bai yi komi ba kawai ya zo ya ɗiba a ƙasa ya zo ya aje gidan shi to wannan malamai sun ce sun yi addu'a ga shugaban ƙasa Allah ya sa ya kai ga wannan mutum ko da wane ne ko ni ne ma Allah ya kawo shi inda ya naɗi ba abu wanda bai yi komi ba to Allah ya kawo shi gare ni mai da haza salam Allah ya saka mu kowa da Député, le conseiller du président de la République, du président de l'Assemblée et de la HACP. Compte tenu du défi sécuritaire dans le pays en général et la région de Maradi en particulier, un groupe de députés tous bords confondus a décidé pendant cette intercession de conduire cette mission d'information et de sensibilisation en direction des populations de la région. Les thèmes développés sont les suivants. Organiser des prières collectives pour la paix, la sécurité et la stabilité de notre pays. La lutte engagée par le président de la République contre le détournement des deniers publics, la corruption et toutes les mauvaises pratiques. La collaboration entre la population et les FDS, la lutte contre le banditisme armé, la cohésion sociale, des explications sur le budget 2023 à ce qui concerne le développement rural. La mission s'est rendue successivement dans les localités suivantes: Mayara, Kibiri, Maradi, village de Gangara, Gazawa, Agui, Tchadwa, Tessawa, Orgom, Mei, Kanambakashi, Safo, Dan Issa, Chadakwari, Jiratawa, Takoro et Birnilali. Du 3 au 15 février 2023. Dans toutes ces localités, la mission a reçu un accueil chaleureux et l'engagement de la chefferie traditionnelle dans l'organisation des prières et des lectures du Saint-Coran. Dans le cadre de l'organisation des prières collectives pour la paix, la sécurité et la stabilité du pays, des groupes de marabouts procèdent à la lecture du Saint-Coran clôturé par des fatiha. En plus, les membres de la mission ont développé des thèmes relatifs à la paix, la
sécurité et la stabilité. En ce qui concerne la lutte engagée par le président de la République relativement au détournement des deniers publics et la corruption des En ce qui concerne le président de la République relativement au détournement du denier public et la corruption, les populations ont été informées des décisions courageuses prises par le président de la République. L'impact de cette opération va sécuriser le fonds public et conséquemment tous les programmes du budget national seront réalisés au profit de nos laborieuses populations dans le domaine de la santé, l'éducation, l'agriculture, l'environnement, l'hydraulique, etc. Pour la collaboration qui doit exister entre les FDS et la population, les populations sont appelées à dénoncer tout individu suspect. La mission a insisté que le silence complice de cette population favorise le développement du banditisme au niveau des zones concernées et constitue un handicap au FDS pour maîtriser la situation sur le terrain. Un autre point très important est la cohésion sociale entre toutes les couches, agriculteurs, éleveurs, pour que la paix règne au sein des communautés a été développée. Partout au niveau de toutes les localités, les populations ont été informées de la programmation budgétaire 2023 en ce qui concerne le développement rural, hydraulique, éducation, agriculture, piste rurale, etc. Les populations se sont réjouies de la prise en compte de leurs préoccupations par le président de la République dans le budget national, respectant ainsi son engagement pris dans le programme de Renaissance Acte 3. Partout où la mission a transmis les salutations et les remerciements du président de la République pour les doigts prononcés à toutes les occasions cérémoniales, mariage, décès, baptême, etc. Enfin, les députés ainsi que les responsables qui les accompagnent se sont réjouis d'avoir effectué cette mission. Les populations ont hautement apprécié cette initiative des députés, la première en son genre qui consiste à effectuer des missions de sensibilisation, de prières et de lecture du Saint-Coran, fait à Maradi le 15 février 2023. La mission. C'est bon? Et voilà. Je pense que c'est Pas ta potente. Ah, kai.